yi subscribing wannan account din domin ganin irin waɗannan sababbin ayyuka cikin YouTube. Ruwan ki ne na ta abin ki ne na yi diji ku ne sauran zai. Sarki babana, baba ni da ayi mini aure, na yi girma ne hankali baba ayi mini aure, baba. Mene a cikin su? Ka gan shi. Shi ne. Kai jama'a. Oke, maza tafi da shi station. Wannan baban Allah akwai abubuwan da ya mana mu ma muna so a mana alfarma mu dan rama kan a tafi da shi. Gaskiya. Wayo Allah. Dan wan waye. Nafiki. Kar fa ka sa wuka da yan sanda a gurin, kar ka sa wuka mari. Bazuka. Mallakar kare. Na'am. Naka ne bazuka. Kama kanka, ba ni fuska. Bara. Allah ranka dade ni ma ina da. Yawa tatka. Ya hakuri ranka dade. Ka san ka dan da dake ni. Ka so ya kwai uku ba da izini na ba. Wani ne ya tashi? Gyara kawai. Saban kai ba dan sanda ba ne. Kada cewa. Yau Adhama. Buga min shi. Adhama. Sama da Allahu Akbar.